mutum ne yake zargin matarsa saboda irin yanayin da ya ga ta samu canji na rayuwa, saboda haka sai ya kawo mana ko kuma ya fara sanar da mahaifiyarta cewa shi fa bai gamsu da yadda take gudanar da abubuwanta ba, yana ga canje-canje da yawa a rayuwarta. Sai uwa ta kama faɗa cewa ana zargin yarta, za a ɓata wa yarta suna, ita ta wa yarta tarbiyya, tana kula da tarbiyyar yarta, bata san yarta da wani mummunan abu ba, kawai in sharri za a yi mata a rabu. Ya ce a'a, ba maganar rabuwa. To haka suka zo gurinmu domin neman shawara, mu kuma sai muka yi amfani da ƙwararru akan harkar bibiyar wayoyi da kuma bibiyar shafuka da bibiyar networking da ake amfani da shi. Saboda haka muka karɓi lambobinta, muka yi amfani da wasu jami'ai ƙwararru waɗanda suka ƙware akan wannan fanni domin a nemi izini court order ko a nemi a ci gaba da bibiyan wayoyinta. Wato da muka ba waɗannan ƙwararrun aiki suka ce mu ba su wata guda. Bayan wata guda ya cika suka zo mana da laptop a ciki. Wato ashe wayan nan duk abin da ka yi na sauti wallahi yana nan, duk abin da ka tura na saƙon rubutu wallahi yana nan, duk abin da ka tura na bidiyo ko ka goge yana nan. Duk networking ɗin da ka yi amfani da shi a faɗin dukkan ko na satellite ne ko na kamfanonin waya ne, ana da lokacin da ka buga da lokacin da aka ɗauka da wanda ka yi magana da shi da abin da kuka ce da mintunan da kuka ɗauka da sakan ɗin da kuka ɗauka da awanni da kuka ɗauka kuna yi. Yadda ka san dai a lahira an zo ɗin nan la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, to duk saƙon da ka tura baya goguwa. Shi yasa ma in zaka tura saƙo bayan ka gama rubutawa ka bibiye shi sau uku, ka auna shi da addininka da aƙidarka da ibadarka da lahirarka da makomaka kafin ka saki, domin ka saki ba zai dawo ba ko ba zai gogu ba. Wato da aka zo da laptop din nan aka ajiye, babar yarinyar nan ta zauna a nan, mijinta ya zauna a nan, ita ta zauna a nan, mu jami'an hizba muka zauna a nan. Sai ya ce ta ina za a fara. Na farko ta ce tana da layi ɗaya amma layi 4 take da shi, kowane layi sai da aka faɗi lambarsa, duk ta nan aka gano. Tana amfani da waya guda ɗaya amma wayoyinta 3, ɗaya yana da layi 2, ɗayan suna da layi ɗaiɗai. Sannan a tsawon wannan lokacin duk wani sauti da aka tura ta waɗannan wayoyin, da duk wata murya da aka tura, da duk wani saƙon message wanda ya shiga ko ya fito, da duk wani bidiyo dogo ko gajere da aka tura, duk sai da aka yi downloading ɗinsa gaba ɗaya aka tattara shi a cikin laptop ɗin nan. Saboda haka ashe akwai wani kawali wanda yake zaune a birnin tarayya Abuja, shi kuma yana amfani da nasa na jihohi waɗanda suke bibiyan kyawawan mata waɗanda ko suna da aure ko 'yan mata ne ko zawarawa irin waɗanda masu wannan ɓangaren suke bukata, ta yadda za a nemo musu su yaudare su ɗau hankalinsu, su raba su da aurensu, su raba su da gidansu, a je a yi lalata a dawo gida ba tare da kowa ya sani ba sai Allah. Yau da aka shirya wannan, matarsa ta taɓa yin tafiya ta sati 2. A tafiyar an ce ta je umara ne Saudiya, amma ko bata shiga Saudiya ba. Amma a jikin passport ɗinta an buga visa, a jikin passport ɗinta an buga tambari na immigration wanda ya nuna ta fita daga Najeriya. A jikin passport ɗinta an buga wato immigration na Saudiya da ya nuna ta shiga ƙasar Saudiya. Wannan na fita daga Najeriya, wancan na shiga daga Saudiya. A jikin passport ɗinta an buga al-khuruj, ma'ana custom ɗin abin na immigration ɗin Saudiya sun buga mata ta fito rana kaza, sannan immigration ɗin Najeriya sun buga mata ta shigo Najeriya kaza, amma ba inda ta je. Hadda abin da ake kira guziri da ajuwa da zamzam da bagaruwa, irin guzin da ake kira su Saudiya, su ma duk anan aka siye su. Sannan duk zagayen da ta yi gabaki ɗaya ba inda ta hau jirgi sai zuwa Abuja. Zaka wannan sati 2 a gidan wani cikin manyan nan ta ƙare kwanakin, kuma aka dare ta ɗakin mijinta har da guziri ta gama umara, kuma duk ƙarya ne.
wato da aka fara zazzago abubuwan mu kanmu sai muka dinga gumi, ga AC ga fanka amma muna gumi. Uwan nan ta yi tsit kamar ruwa ya ci ta. Wato mun kai wani zamanin da yanzu kusan in ka ji abubuwan da ke faruwa a cikin waɗannan ɓangarorin sai ka wayi gari kanka ma baka yarda da kanka ba, saboda abubuwan sun yi nisa, sun yi faɗi, sun kai yadda ba kwa zato. Wannan yasa da muka ga haka sai muka fara ɗaukan matakai na yadda za mu wayar da kan matasanmu, domin abin wannan ya fara tasiri hatta ga addinin mutane da ibadarsu, kuma abin ya fara tasiri akan makomar iliminsu. Harkar ilimi yanzu ta taɓarɓare.